Idan akwai wanda ya kamata ya ba wa Dauda Kahutu Rarara haƙuri ba mu bane, wannan gwamnatin ce kamata ta bashi haƙuri ya tafi Egypt ya yi huta sai bayan zaɓe ya dawo, saboda yanzu tallar ta layinsa ba ta yiwa. Saboda me yasa? Saboda gaskiya mutane sun riga sun yi kwandemin Rarara a matsayin wani mutum mai son zuciya, mara imani da baya tausayin al'umma, sai kansa kawai ya sani. Ya samu dama da ya kamata a ce yana kai koken al'umma, amma ba ruwansa da wannan, haka mutane suka riga suka ɗauke shi. So a gurin mutane ya yi baƙin jinin da babu abin da zai tallata ya tallatu a yanzu haka. Wannan kuɗi da kake magana ai ba a hannun al'ummar gari ake karɓan su ba, ana karɓan su ne a hannun gwamnatoci. Su kuma gwamnatoci har yanzu suna tsammanin akwai wannan capacity a gurin Rarara na tallata su ga al'umma. Amma dai kana shiga comment section kana ganin reaction na mutane, za ka san cewa akwai buƙatar a Rarara ya ɗauki kamar wata guda ya gyara alaƙarsa da al'umma kafin nan ya zo ya fara tallar da abin da zai tallata. Amma in ba haka ba, tallar jam'iyyar APC ta wasu ɓangarorin ta fi shiga gurin jama'a, ta fi samun karbuwa. Kamar yanzu zan iya kafa ma misali da akwai Nuhu Abdullahi, kasan ɗan APC ne daga sama har ƙasa, kuma yana tallata APC da ayyukan Bola Tinubu a koda wani lokaci, kuma kashe comment section ɗinsa baka ganin ana tsine masa, ana zazzaginsa, saboda an san shi mutum ne da ana masa kallon mai tausayi, mai kula mutane. Yanzu Triple R ta tallata ɗan takara kamar Bello Turji ne ya tallata Rufai da Yagot. Kaga duk farin jinin na Rufai da Yagot. Rana Ibrahim Birniwa, marubucin fina-finai, tsohon memba kuma official na tsohuwar ƙungiyar Triple R Kannywood. Labarai suna ta karaɗa shafukan sada zumunta, ana ta cewa an kori Ibrahim Birniwa daga ƙungiyar Triple R. Ko me za ka iya gaya wa masu kallon mu da saurare? To kafin ka ji cewa an kore ni, na san ka ji an ce an kori Mansura Isa, kuma daga baya ka ji an ce an kori wasu jarumai irin su Yusuf Sassin, Rabiu Rikadawa, Fati Keke da kuma Ramadan Boot. Dala akwai wani mai hankali da zai kori waɗannan mutanen lokaci guda daga ƙungiyarsa, inda ba ya rusa ƙungiyar bane gaba ɗaya. To amma abin da ake magana cewa kamar kun karya ƙa'idar ƙungiyar ne, shi yasa aka yi maku wannan kora. Ƙungiyar ƙa'idojinta mutum ɗaya take yi wa aiki. So shi yake kafa ƙa'idodin, shi yake karyawa. So shi ya karya wata ƙa'ida sai ta cire mana inuwa, ba wai mu ne muka karya ƙa'idar ba. Idan doka ta rufe mu sai kawar da dokar, sai ya gan mu ba inuwa ba. Ibrahim Birniwa, wasu na ganin cewa tunda har yanzu kuna cikin wannan jam'iyya ta APC, me zai hana ku koma ku ba shi Dauda Kahutu Rarara haƙuri? Tunda watakila akwai wani tagomashi da suke samu, ya kamata a ce kuma kun amfana da shi. Idan akwai wanda ya kamata ya ba wa Dauda Kahutu Rarara haƙuri ba mu bane, wannan gwamnatin ce kamata ta bashi haƙuri ya tafi Egypt ya yi huta sai bayan zaɓe ya dawo, saboda yanzu tallar ta layinsa ba ta yiwa. Saboda me yasa? Saboda gaskiya mutane sun riga sun yi kwandemin Rarara a matsayin wani mutum mai son zuciya, mara imani da baya tausayin al'umma, sai kansa kawai ya sani. Ya samu dama da ya kamata a ce yana kai koken al'umma, amma ba ruwansa da wannan, haka mutane suka riga suka ɗauke shi. So a gurin mutane ya yi baƙin jinin da babu abin da zai tallata ya tallatu a yanzu haka. A ce duk wannan ƙa'idodi da tsari da kake magana a cewa shi Dauda ba zai iya yin talla wani abu ya karɓu ba. Ga irin wannan tagomashi da ita wannan kungiya ta Triple R suke samu, musamman na miliyan 200 da suka karba a jihar Gombe. Wannan kuɗi da kake magana ai ba a hannun al'ummar gari ake karban su ba, ana karban su ne a hannun gwamnatoci. Su kuma gwamnatoci har yanzu suna tsammanin akwai wannan capacity a gurin Rarara na tallata su ga al'umma. Amma dai kana shiga comment section kana ganin reaction na mutane, za ka san cewa akwai buƙatar a Rarara ya ɗauki kamar wata guda ya gyara alaƙarsa da al'umma kafin nan ya zo ya fara tallar da abin da zai tallata. Amma in ba haka ba, tallar jam'iyyar APC ta wasu ɓangarorin ta fi shiga gurin jama'a, ta fi samun karbuwa. Kamar yanzu zan iya kafa ma misali da akwai Nuhu Abdullahi, kasan ɗan APC ne daga sama har ƙasa, kuma yana tallata APC da ayyukan Bola Tinubu a koda wani lokaci, kuma kashe comment section ɗinsa baka ganin ana tsine masa, ana zazzaginsa, saboda an san shi mutum ne da ana masa kallon mai tausayi, mai kula mutane. To amma Ibrahim Birniwa, wasu sa ce duk wannan ta faru ne gabanin lokacin da kungiyar ta fara samun kuɗaɗe. Wasu ba za su ce kuɗin su ne suka raba kanku ba har abin ya zama haka ba? Ba kuɗi ba ne ya raba kanmu, domin idan kuɗi ne ya raba kanmu kenan mu mutane ne masu son kuɗi. In kuma mutane ne masu son kuɗi, mun fita mun bar kungiya tana da kuɗi,
da kadarorin da sun kai akalla miliyan 800 wanda aka ce bayan an gama zaɓe za a rarraba, kuma wannan kuɗi kaga za a ci gaba da tara su ne, za a ci gaba da tara su. So in kana son kuɗi kai ka fita ga kuɗi ana tarawa, ai ba zai yi ba, ka gane? So ba batu bane na kuɗi, batu ne na mun ba da shawari cewa ga hanyar da ya kamata a yi talla, a daina yin ayyuka da kalamai masu harzika mutane. Zan iya baka wasu kalamai, wani feji ne da na yi screenshot in baka yayin da kake editing, sai ka dora, masu kallo sai su ga cewa wannan irin kalaman za su jawo wa jam'iyyar APC jama'a ne ko za su kore ta ne. Kowa kake talla da irin waɗannan kalaman da yanayi na harzika mutane, militant approach, ba za ka samu abin da kake so ba gaskiya. Amma a baya-bayan nan ma shi Dauda Kahutu ya kuma ba ku umarni ya ce wajibi ne ku 'yan Kannywood ku zaɓi APC sama da ƙasa. Wani abu ne da aka yi shi karo na farko a tarihin duniya, wani mai neman jama'a su zaɓe shi a siyasa ya zo ya ce ya ba wa kowa umarni. In jahilci ne wannan to ba a taɓa jahilci irinsa ba, in kuma gadara ce ba a taɓa gadara irin wannan ba, in kuma rashin sanin makamar aiki ne ba a taɓa samun rashin sanin makamar aiki irin wannan ba. A zo a ce an baka umarni dole wajibi ka je ka yi kaza. Dan siyasa ko da mugu ne, in lokacin zaɓe ya zo yakan kwantar da kai ya lallaɓa mutane. So shi ne wannan yadda ka ga ya ce ya ba ma 'yan Kannywood umarni, to kamar jama'ar gari ma ina ga haka yake a irin yanayin mu'amalarsa. Kamar jama'ar gari ma umarnin yake so ya ce ya ba su kowa ya je ya zaɓi jam'iyya kaza, kuma kaga ba haka ake siyasa. Wannan ba zai sa mutum ya zo ya zaɓi jam'iyyar ka ba, sai dai ka harzika mutane ma su bar layinka. A yanayin mu'amalar rarara in ka kalla sai ka yi tunanin anya makwa yana jin cewa mako za a yi zaben a 2027. To amma misali ita kungiyar Triple R tana cewa dalilin da yasa kuke ta wannan fita-fice yana daga tasirin ita addu'ar da kungiyar ta yi ga su wanda ke cikin wannan kungiya. Ai na ji an yi hira da rarara ya ce ai sun yi addu'a cewa duk waɗanda ba alkhairi ne a gare su ba to su fita, kuma dama gaskiya mu ba alkhairi ne a gare su ba. Kaman barawa in ya kama katanga zai haura, in ya gano dan sanda shi yayi gamo zai ce dan sandan nan ba alheri ne a gare shi ba, amma dan sandan alheri ne ga mai gidan da aka kama katangarsa za a haura. Saboda haka mu dama a gare su ba alkhairi bane, mu ma suna addu'a ne, mu ma kuma muna yi. To kuma a wannan addu'a da aka yi su sun ce sun yi addu'a ne akan tsaro, to amma daga baya kuma bayan mun fita sai aka ce ai dama an yi addu'a ne akan waɗanda ba alkhairi ba su fita. So ta kowane hali dai addu'a su dai ta farko ta karɓu, saura ta biyu maybe akan tsaron inda gaske an yi. Wannan abubuwan da su Dauda Kahutu rarara suke yi sun ce suna yi don al'umma ne, kuma suna miƙa kokansu ne a inda su murya al'umma ba za ta isa ba. A haka aka ba mu saƙon, wannan shi yasa muka shiga a Triple R. A haka aka zo da cewa za a gina wata murya, har akwai wani fassin da na taɓa yi na ce mun samar da murya ɗaya wadda za ta ɗauki kokenku ta kai gurin gwamnatoci. To da muka fara tafiya sai muka ga ba wannan ne plan ɗin ba, muna ɗaukan koken Dauda ne muna kaiwa ga gwamnatoci, ana kuma karɓo kuɗi ana tara ma Dauda. To amma zuwan ku Abuja bata sa kun gane haka ba sai da aka zo aka yi tafiya Gombe? A zuwan mu Abuja an yi wasu tambayoyi wanda suke mai ma'ana, sai kuma ga Malam Nuhu Rubadu ya kuma ba da wasu amsoshi masu kama hankali, kuma ya ce zai ba da wasu evidence da za a gani a ƙasa cewa ga ƙoƙarin da gwamnati take akan harkar tsaro. To wannan bayanan nasa sun kai kaɗan jira ka ji yadda abubuwan za su zo da yadda za a nan, don gaskiya ya faɗi bayanai masu kama hankali. So kafin daga baya muka gane cewa wannan harzika mutanen da ake ta wannan layin ba shi da amfani, kamar gara mutum ya koma gefe shi in ya samo waɗancan bayanan daga gurin malam ya ba wa mutane su cikin lalama ta kuma layin da suke girmamawa wanda za su iya saurarawa ma su ji. Amma duk abin da ka zo da shi yanzu. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.